ai ko ba komai kya jiyo mu yi magana ko kin san dai ba abin da yake kawo ni nan wajen in ba sarki ba. An yi ma yau na zo ne yanzu labarin soyayya ta soyayya ka tana nan sai kullum sai ƙara ƙaruwa ta. Kin san ni mai son ki ne ko lami? ko kuma taki take karuwa da ni. Gani ba kai nake so ba wizi nake so. Zo dan taka maka ka san ba na son naga almajirai sun sa mana ido. Gaskiya Lami ta cuce ni. Lami ta cuce ka ko kuma Jummalo ta cuce ni? Kai da ka san abin da Jummalo ta yi mu a garin nan? Kawai zan tafi birnin nan nima na je na koyo rawan nan da wannan kayan da suke sawa. Alasade ba su ganni ba. Yau wani abu ne na alheri. Yayana wanda yake zanna a birni, to akwai yarinya 'yar wajensa ta gama karatu za ta yi aure. Ta ce ba za ta yi aure ba sai a asalin garinsu, garin mahaifinta. Duk wanda ya yi ƙoƙari ya sace zuciyar wannan yarinya wajen iya soyayya da iya zance, to akai alƙawari. Ita wannan yarinya yaushe ne za ta zo kuma yaushe za a fara wannan gasaran gari? Haka warki lafiya, kin biya. Ina jin ka da me ka zo wuri na. Na zo nan gurin ne domin in jaddada miki soyayyar ki da take cikin tsibirin zuciyata. To shikenan ba komai, ka je bayan mako guda ka dawo. Idan nayi tunani a kai zan nemo ka. To, sanan ka kenan? Waye kai? Kika biye ni. Ana yi kama da Indiya. Don yadda ke ma haka kin ga kamannin mu sun zama da yake. To shikenan bayan mako guda ka dawo idan nayi tunani a kai. Sai an ta. Ki so ni ki huta. Domin ni da kike gani na yi karatun zamani, tsaf yaro dan zamani. Gaskiya na ji daɗi. Very good. Will you know how to speak in English? Yes, I am English din garin nan. Kuma ina son ki, the river in the love fish water. Okay, you can go bayan mako guda zan neme ka. Ko ina na san shi amma kan din wancan kamar jatau ɗina. Kamar jatau ɗinki ko kamar barau ɗina? Na ji an ce wai wancan baƙuwan wai har da ƙawanta ta taho da ita wai jatau yana son ta. Ya kika fasa na ma fasa iyo ko da. Kawai zo mu je mu ga ina za su.